fito munafuka Allah kamar bakuwar tinkiya shige da huda yar iska ba kuwa rarara dogon riga da huda ita ce muciya dogon huda in dai junan irin wayannan su dinga lalata ƴaƴan mutane to akan su dinga lalata ƴan mata ni ƙaran in dinga nuna su kar a zo a girgiza ƙasa ta tabbatar salamu za ta hau kan dan mai tsamin wato ya ga na ringin motar jaka ɗauko tsani hau kan sai ta ɗora akan tsani sai ka ji an ce maka to biya hau jini wallahi wannan alhamdulillah irin ku muke sai mun je yana bai ni ne ka shugaban kwamiti na yan nuna ba mu je na yan nuna to a faɗi me nayi sai mun je abin da yasa ran kai daɗe cutuka nake ɗauke da su bila adadin guloriya tarin fika tarin lada za mu je ne HRB ina ɗauke da cutar HRB ko ba ka je ba to yalla bai da ka ɗebi ciwo a jiki na ƙara a ce an ƙyale za mu je ne da kai ba ka je ba to wai me nayi ai mun bayani in mun je kai bayani a can inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yalla bai dan Allah ai mun bayani me ba wani bayani da zan ma wallahi a kana da ku mata a hankali ba a razana mai ciki ba a daka musu tsawo tun da kin cuce ni nayi da ke ba yadda ban ba magiya ba abin da ba na yi amma a banza sai da kika cuce ni yanzu kuma kike ca mai ciki ko a me baya da ke nake ke to ki masa magana da ya masa ki masa magana yi min bayani wallahi yanzu ki riga na rana faduwa yanzu zan shirga muke fatanyan na a tsakiyar kai malam tanimu abi ne a garin nan daga wannan me nika sai malam tanimu me tireda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bebe me tireda nawa cin amana kuma ni cin amana ai shi kenan tashi mu tashi da Allah kai Allah wayya aka yaka ta faru ne samarin nan suka yi ma take ciki dan sun ga Allah ya rufa ma asiri san ga Allah ya rufa asiri yau zaka fitar ne su gobe ka fitar ne su yaran nan haka kullun suka rufe ni gaskiya ba za mu yarda ba sai na dau mataki akan wannan a'a kana daukan mataki sai na tsine maka mutu annaba za mu hakuri za mu dan sun ga Allah ya rufa ma asiri ga ruwanka mutumin in baya maka hasada ba kana san kai wannan kai a duniya yaran na haka suka kewaye da bakin wuta da wani yaro ana ci masa bandari wani bandari ke da wata talatu shi dai duk da shi a nan ina nawa ni dai da ka bar shi ya dan wannan ne taga ne baya wani ya kadon take in ga miki gaskiya na dawo ne gurfane gaskiya ba sai da matakin nan kai ka bar shi ya dan mataki ba zan bari ba ina azikin na kan ba maka hasara ba je ka ita tafiyanka ai abin ma ba zai kai haka tsine masa ba ruwanka da su ita tafiya ka kula su kaji tunda ya ce baya son a daga magana wai kuwa kai jika ko san ba zan maka ba ko gidan ku ai shi ya sani ina gogi a gidan mu ne nan tare da mu wallahi ba dan na duban Allah ba ka ga inda na sauke wannan wallahi wani gaje kana ni ban gane ba wannan abun ai ba za ki gane ba abu shi daga ruwa na sha to ko a hura mota tun da dumi zan ji ba ka san shi iskanci kan iskanci in ka iya naka ka koyo na wani to ni ma nayi da kai na koya sabon da ka ake da shi ta kai min madalla shine na kawo wani madalla yayi daidai madalla to ta faɗa to ma na fahimta to sakon na fahimta zan dangana miki ashar sai an ka ga miki ba za ga miki ba abokina ina jinka na fahimta daidai madalla ya gurin tiyar ruwa alhamdulillah Allah sarki ma iya ci gaba ko ina gurin sani kuwa gurin sani na bakin ruwa a'a na yan mota Allah sarki sani na mota garbaji ne mota Allah sarki ni ina gari kuwa ni sirri duk wanda ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa da kyau sirra'u sirrul asrari kenan yawwa kaga fa wannan kalmar da ka faɗa kowa ya rufe asirin wani madalla Allah zai rufe nasa madalla ita ta can amma fa ka cuce ni to sirri sai mun cuce ka cuce ni tsakani da kai sirra'u